annabi. Sadaka fi sabilillah. A taimako da sadaka. Kai almajiri, Samu waye. ai ba ka da kyan ba kawo goma ba ka 20. Goma kuma. Sadaka goma za ka ban? Eh, A gaskiya ba na karɓar na ma tashi ne. ba karɓar goma. Na tashi ma da karɓar goma ba. Ku ba ku ba da sadaka mai tsoka bai dai yana goma? Ina ba zan karɓi goma ba wallahi. A taimako da sadaka. Almajirai ma sun san kuɗi. A taimako da na annabi. A taimako sadaka fi sabilillah. A taimako da na annabi. A, kada ka bashi ya ce ya tashi. Wane wannan mai